Maryam sanda kenan wata baiwar Allah da aka jima aka dau lokaci mai tsawo ana shari'a ta ko in ce shekara ita dai wannan baiwar Allah Maryam sanda sun yar rigima ne tsakaninta da mijinta a shekara ta 2017 inda ta caka masa wuka ta kashe mijin nan nata an jima an dau lokaci mai tsawo ana shari'a a wata babbar kotu dake garin Kaduna a jihar Kaduna to a ƙarshe dai a shekarar 2019 ne wannan kotu ta Kaduna ta yanke wa Maryam sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya ba a yi wata ba daga kotun nan aka yi gidan yari da Maryam sanda ana nan wata kungiya ta shiga cikin maganar wannan ta Maryam sanda to ba a ba da labarin cewa an kashe ta ba a kashe ta ba a'a abu dai yayi shiru yanzu dai Maryam sanda iyayenta sun suna son a ƙarfafa shari'ar wannan to yanzu ba a yi wata ba inda aka tafi da su kotun Abuja higher court kenan babban koji dake birnin tarayya Abuja yanzu a can ake jira za a ga sakamakon abin da aka yanke wa Maryam sanda a wannan kotu to ya gaskata ba wani kungiya ko wani abu da zai shigo ya kare ta daman dan dai sun tsaya suna jan abin ne amma a dokar musulunci ma abin da aka yi shine daidai to Allah kare mu daga mummunar kaddara dan ita wannan ita ce kaddara ta same ta a rayuwarta